Yawa daily combo ɗin yau shine gashi nan kamar yadda kuke shiga yadda kuke gani ka shiga kan mine ɗinka. Bayan ka shiga kan mine sai ka ɗauki sai ka ɗan jawo ƙasa ga paste ɗin BTC nan. Wannan shi za ka fara taɓawa wannan. Bayan ka taɓa ka danna go ahead. Gashi nan kamar yadda kuke gani zai wuce. Ka riga ka cinye shi. Da yake na ɗan danna ne ɗazu shi yasa na dawo baya ne. Yanzu kun ga an cinye paste ɗin BTC gashi nan. Saura guda biyu. To guda biyun nan sai ka zo nan gurin da aka rubuta special. Gashi nan ina yi ina aro saboda wasu ko ba su gane ba gashi an rubuta special. Ina yi aro a kai sai mu taɓa kan special. Kana zuwa kan special zai ba kawo ka guri daidai haka ne. Kana kan my card ɗinka kenan. To yanzu sai ka dawo da shi new card inda na yi aro yanzu. In ƙara yin cycle ku gani inda na yi aro. New card gashi nan an rubuta new card sai ka taɓa kan new card. Kana taɓawa zai kawo ka guri haka sai ka danna wannan na farkon. Kana dannawa sai ka danna joining sai ka danna nan joining. Za ka je YouTube ɗinsu kenan zai kawo ka YouTube ɗinsu. Kana gama nan da yake ajiye ya fito kana gama sai ka danna go ahead ɗin nan. Kun ga na ci guda biyu saura ɗaya ya rage. To guda ɗayan sai mu koma shi kuma mu ci shi a can gurin. A cikin dai new card ɗin still za ka dawo. Astagfirullah. A cikin new card ɗin gashi nan da kuke gani nan new card. Gashi nan sai ka taɓa kan new card ɗin sai ka ja ƙasa ka ja ƙasa ka ja ƙasa ka je ƙasa ka je can ƙasa